in kana so ka samu yardar Allah shine dama fakin komai a rayuwarka. Ka san idan ka zauna kana mentioning wasu abubuwa, ina son kamun kaza ya ubangiji, ina son kamun kaza, in ka nemi yardar Allah gaba daya ka huta da wani ka ce kana son kaza. Duk abin da ka tunkara nasara kake yi a kansa, duk abin da zaka tunkara nasara kake yi a kansa. Ka hada salatin annabi da kul huwallahu ahad, ka dauki siga da take wacce take mafi sauki ta salati akan harshenka tare da kul huwa. Duk lokacin da kai adadin kul huwallahu 454 ka dauki salatin annabi ka yi shi 1000. Ka ringa juye wannan a cikin rayuwarka, da ka samu dama in zaka iya ka ringa yin wannan kullum. Idan ba za ka iya ba, yau ka yi, gobe ka tsallake, jibi ka yi, ka ringa ba da interval na kwana ɗaiɗai. Ka samu yardar Allah a cikin rayuwarka. Duk abin da kake nema ka tunkare shi, Allah zai baka nasara a kai. Allah ka yarda da mu, ka so mu, ka aminta da mu, alfarman annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.